Assalamu alaikum, barka jama'a, ya kuke da fata an sha ruwa lafiya. To Allah ya amshe ibadun mu kwana da yawa. To insha Allah za mu dawo kan aiki back to back. To wannan dai kusan wannan tashin namu mai suna MAFHAN TV muna kawo muku abubuwa harkan online yadda ake samun kuɗi da abubuwan da ya shafi harka na zamani na waya. Ba iya harkar samun kuɗi kai muke kawowa ba wannan tasha. To idan har yau ne farkon zuwanka ka taimaka ka danna mana alamar subscribe ka taimaka. Sannan kuma ka danna ƙararrawa domin samun bidiyo mu akan lokaci da zarar mun daura. Kuma insha Allah za ku samu update kwanakin nan sosai da dama saboda akwai update. Wannan wani bidiyo ne zan muku, wani bayani ne zan kawo muku akan wani application da ake samun kuɗi da shi bisa kallon bidiyo. Za ka kalla bidiyo a biya ka. Ina masu son irin kallon short bidiyo, irin drama bidiyo, Korean movie na. Za ka kalla bidiyo a biya ka, za ka yi inviting a biya ka, ka ga talla a biya ka. Wannan shine bidiyon da za mu yi magana kai. Da fatan kuna kallon wannan application da yake gaba wannan ina gashi nan. Kuna kallon sa? Yawwa wannan gashi nan. To wannan shine application da ake cewa Big TV. Big TV application ne wanda suke biya da zaran kana kallon bidiyo suna biyan ka. Idan kai inviting za su biya ka. Idan kai ka shiga kai tax, akwai daily tax ko iya tax za ka yi ka fita daily tax za ka yi ka samu ka biya. Ka tara kuɗin ka cire. To idan har kana so wannan bidiyon ka tsaya ka kalle shi sannan ka danna mana like idan wannan bidiyon ya burge ka. Idan kuna da wani tambaya ko abin da ba ku gane ba ku danna mana shi a cikin comment section. Bari mu je bidiyon kawai, kada bata lokaci. Yanda za ka yi shine da faran za a je link na wannan bidiyo application din a description na wannan bidiyon. Sannan kuma ga profile code kuna gani a gaban screen na wannan bidiyo. Idan ka shiga akwai inda in ka sa profile code za su baka kuɗi shi ma. Za ka bari mu je bidiyon kawai. Da farko in ka yi download wannan application ne in ka ɗauka ko ta link ne za ka yi ko kuma ta Play Store ne za ka je ka yi searching ka yi download kowanne. Da zaran ka buɗe shi kuna gani to kana gani ma ka san wannan application ne na bidiyo. Wayannan talle-tallen shiga ne, bari mu shiga dai tukuna application ya bude. Yawwa kuna gani yanzu application gashi nan ya bude, kuna gani wayannan dinkin ne irin Korean movies, drama nan, kananan drama, short drama ne. To shi za ka zo kai watching a biya ka. To kuna gani wannan shine. To da zaran ka zo kai sabo ne za su nuna ma inda za ka yi login, za ka yi register. Kawai ka taɓa register da phone number da email address naka ko kula kan ɗinka kenan. Kana danna Google za su fito ma da Google da yake kan wayanka, sai ka zaɓa Google account da za ka yi amfani da shi. Wannan shine. Amma yanzu kun ga nan na bude, wannan shine home ina. Bari mu je kan profile ina. Kun ga ina da balance, ina da almost 160.76k. Wannan balance ina na coins ina kenan. Nan ma ina da coins 1k. To na bude ne, da na bude sai na yi redeem sai na ce to bari in zo nuna muku ba mutane na su ma su gani. Kun gani? To yanzu idan na taba wajen kan balance din nan, ina taba kansa zai bude min kamar yanzu haka. Ina wajen withdraw. Kun ga balance ina, my balance na 160k. Kun ga withdrawal amount 13,000, 25,000, 30,000, 60,000. To duk wanda za ka yi kuma dare za ka yi withdraw zuwa transfer zuwa bank account naka. Za ka yi transfer zuwa bank account naka. Sannan kuma waje na biyu ga inda za ka yi inviting friend naka ka taba, aka zo ka dauke invitation code ɗinka ka yi ka zo ka taba nan, kana taba da zaran ka taba za ka yi inviting. Ga yanayin amount ɗin da za su baka da zaran ka yi inviting. Ga za ka samu wannan coins nasu almost 48,000 coins za su baka idan ka yi inviting friend naka yi joining duk mutum ɗaya. To sannan yanzu bayan ka bude ka samu za ka iya withdraw. Ga wajen alamar withdraw, ga wajen da za ka taba bank transfer method ɗin in kana so ka daura account naka za ka so tambaye ka ka taba shi. Kaga yanzu sun ce balance na bai kai ba, amma da zaran ya kai na taba zan nuna muku yanda zan yi withdraw, zan nuna muku bidiyon withdraw ma. To yanzu bari mu dawo kan bidiyo. Yanzu kun kalla balance na 160. Bari wannan kallon ya kare. Yawa yanzu kun ga nan a ƙasa nan ga wajen reward nan, wannan wajen reward ɗin nan na taba wajen reward. kun ga na daily kafin nan da na bude da kun ga na bude sun ban 9,000 plus 900. Gobe haka wannan daily ne. To ga tax da kake da su, daily tax da kowane rana kake da su. Kun ga su rana akwai wanda na yi na wuce na ciki na tafi. To kawai dai na gwada ne su ma da nake kafin, amma kun ga su nan kana 2,000, 2,000, 3,000, 3,200 and 16,000 daily tax ɗinka. Wannan kai inviting friend na su baka. Kuma ga coin ga point ɗin nan duka da za a baka. Don kai claim wa'annan kadai ma ya na daily tax. To wannan kuma kun ga nan wajen like in kai watching videos, in kai watching video goma za ka samu kai claiming wannan, kai watching ya kai 17, ya kai 30, ya kai 60. Kana watching videos ma nan ma suna ƙara baka nasu. Kamar yanzu kun ga wannan na farkon nan ni na zo na riga na yi watching nashi, kawai sun samun claim, zan yi claiming nashi kawai sai ƙaru akan balance na. Kun gani yanzu sun congratulation, kun ga ya ƙaru balance na gashi na sama ya zama 162, daman da 160 ne. To su ma zan yi claiming dukan sun cinye. To yanzu in ka samu wannan kaga ka yi claiming kuma ka wuce. Kuma anan zai turo ma inda za ka zo ka sa wannan profile code ɗin, kana sawa za ka yi claiming kamar wannan profile code din nan, invitation code din nan da na gaya muku. Kana sawa wannan invitation code da kuke gani, kana sawa za su baka kusan almost nawa ne za su baka, na manta dai amma yana da yawa in ka sa invitation code din. Sannan kuma kun ga nan ba
kana kallon bidiyo kana tara suna ba ƙara ma suna ƙara kun gani ina da shi na kalla bidiyoyi ɗazu kuma ba laifi bidiyoyin yana da kyau kun gani zan yi claiming nasu bari yi claiming kun gani kun ga na yi claiming in kana so yanzu kaga sun tambaye ni na riga na yi claiming 3000 ina yanzu suna ce in na kalla talla za su bani su ƙara min 1647 idan na kalla talla in kana so zaka iya ta kallon tallan ma shi ma za su ta ƙara maka yanzu na kalla talla ɗaya za su ƙara min in na ƙara kallo to zai zama 2000 something in na ƙara kallo zai zama 3000 ka ƙara kallo haka zai ta yi to ni ba shi bane bari in claiming wannan ma na yi claiming wannan ma 4500 na yi claiming nashi to saura wayannan su cinye su yanzu bari mu koma hau yanzu for example mun zo nan kana so ka kalla wani short video ka samu kuɗi bari mu taɓa kowanne ne kawai bari for example mun taɓa wannan za mu kalla video yawwa a nan gefen wannan daman ɗazu ina kallo ina da almost 4000 shi yake nuna wannan na ɗazu ne ma bari idan yana sace network yawwa kun gani ya fara moving wannan ya fara nuna yawwa yanzu kun gani kamar wannan video kun ga yana tafiya kun ga kuɗi na yana ƙaruwa a nan gefen kun gani yana ƙaruwa wannan wajen kuɗi kana kallo kuɗin ka yana ƙaruwa kun ga yanzu 4350 to yana ƙaruwa kana kallo yana ƙaruwa zai iya zama tilta in har ka kalli episode da yawa ma duk zaka gani kuma kamar yanzu wannan full series sun kun ga sun nuna musu akwai almost 40 episode da yake nan kuma free ne kawai zaka zauna kai kallon ka in bidiyon in drama ya burge ka gani in kuma zaka canja wani suna nan da yawa ma duk wanda kake kallo suna biyan ka to yanzu shi ne wannan kun ga hanyoyi da dama na kallo sannan kuma sauran irin daily tax ne su ma duk in kun shiga dai zaka gani zan yi bidiyo a na gaba insha Allah sai ku ga yadda ake withdraw da sauran abubuwan gaba